Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zayam staso korba Abdul Malik padinavi khwarawana ki tausta har kale waayam. Gran kutun kusanga ji tausta pata da da warkuti akhtar sahar de da tol nawal ko da tol malguru warkuti akhtar mubarak sha aw raze ji tausta da khpale ilaqe da khpale mohalle da warkuti akhtar da sahar yaso nazare ukhe.